kana auro ta shi kenan alaji ka gama komi za ka ga kai kuwa na gode da wannan shawara da Bala ina neman wani gida mutum ne wanda ake cewa Bilai. Assalamu alaikum Alhaji ya wale na nan. Ya ka kuma ni na kai Madai kake nema? ni na son gi Bilai kuma kana yi mini duka. Ɗana ya so mace ni in ta ina so ai girma ya faɗi. in yi shiru kwantar da hankalinka alaji Aka yace ma a to bari ka ga bara a tura mugu wani dan iskan yaro nake so ka je ku yi don hada ku da wannan ku je ku kamo shi. Ina ta miki magana ke wani share ni. Ga burin ba. Assalamu alaikum mutanen arziki. Kai ne da daman jiran ka mai.